ku danna mana subscribing. Kana sai ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sai ku mana like ku mana share sai ku mana comment da zarar mun ɗora sabon shiri. A wannan ba aka ci. ba Wannan ta rike. Assalamu alaikum. Kai da baba me kuke yi? Allah mun wannan. Kai Manjis babban yaro. wallahi ka je gani yanzu na dawo daga sana'a. Na Na dan da gutu na san ku gaba ɗaya zuwa gaba da an yi dauda ba na so ku ringa rena ne yasa wallahi ban ma so da zo wucewa ne na gan gogon ta addinin musulunci ya halatta mutum ya ga dan uwansa ya daya masa magana to amma ko sai ne da nake gaye ne akwai harkan mashin iya a tare da ni shi yasa ba na so kun zo wucewa ban muku sallama ba dan na ga dan yi gutu ne yasa yau wannan ba ka san yau harka ta fashe da gama ko ta ina harka kai wallahi na gaya ma harkan mashin din nan ce yau an samu kuɗi sosai na gaya ma sosai ba yau ka samu. dubu ɗai sai da buga naira 20,000 lalle ka bani mama 20,000 na buga yau wani irin mashin ne ko wannan janta ne a boska ne a bullet ne a kai wani irin mashin ne wannan wannan murɗa zura irin na yaran nan da suke hawa ranar kasuwa to amma yau ranar fashin yau lahadi din nan na gaya ma yau ko gudun guman je ba na gaya ma yau a nan garin zaki ne ma na buga wannan harkar kai ko Allah It's your birthday. We gon' sip the party like it's your birthday. And you know we don't give a fuck. ina wasa butubutun na a banza na yi shi Gaskiya ba banza kai shi. Irin wannan harka. shi yasa ma kuɗi ake samu. ba na so na baku labari ku dinga karyata mutane sai an jima Jima nema abokin ka gaya mai gaskiya ya dinga ɗaukar shawara ta za mu